Yeah, dahil tala, haka mo kenta pa. Garang abala mo inyo morna, FC abala anyo chanji. Garang abala mo muna morna. Garang abala mo inyo morna, FC abala anyo chanji. President Ali Ali ne dodoshi, ay megidana ni Musa Boss. Sarikang aiki Musa Boss, doka sonkama antirener me. Si Haruna Shifo Coach Abdul Rashid ne. Abdul Rashid ne Ali Ali bamu da tamkar ka MC abala ta zamta ka garin abala duk mun bi ka ɗan adawa ko sun ki sun barka sai sun barka garin abala anyo canji MC abala Musi Ali garin abala anyo canji MC abala Musi Ali sai Ali Roku ta homu buga mu gwada musu bambanci su gani Roku ta homu buga mu gwada musu bambanci su gani Kar ku fadi ku bari komi su kai Allah ya gani To in babu kasa duniya cikin waye zahigini Na tabbata kuma na yi aminta ƙarya ba ta gani Duk yadda Allah ya yi da bawa sai dai kai ka gani Ga Ali Musa Boss a garin abala to zo ka gani Muna murnar su fitowar su haushi ne su suka yi ɗan haushi suka yi su matsa hasada ce ni na gani to hasada ta ki ɗin sun kasu watsa ruwa mu gani to ku taho mu buga mu gwada musu bambanci su gani to ku taho mu buga mu gwada musu bambanci su gani to ku taho mu buga mu gwada musu bambanci su gani to ku taho mu buga mu gwada musu bambanci su gani